Ana ta hayya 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 ku tabaddaran ani. Ya ba zagi bane. Ba mu fara dan mu daina ba. Kafin na ce komai, mu saurari wannan tare da ku. Ba mu fara da mu daina ba, kwankwasiya ce a gidan mu, wani tsarin ba ya burge mu, domin ga namu nan mu, mun rage Allah mafifici kullum shi. Na gode. To, assalamu alaikum, zan baki amsa malama Raihana ko? To, malama Raihana, ni cikakken dan kwankwasiya ne. Kuma ni kwankwasiya kamar magadatta ne. Inda duk 'yan gidanmu tasowa ne naga suna kwankwaso. Ni ma kuma nayi. Da inda kike gani na ki gani a wannan jam'iyya, gobe ki gani a wancan guri, aiki ne yake kai ni dan comedy ne. Da haka ko ina zaki iya gani na, amma a idan mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa mana a cikin zukatanmu, ta san ci gaban al'umma, ta san ci gaban ƙasarmu, tana nan a cikin zuciyarmu, ko ba wanda ya sai canza mana ita. Kwankwasiya ita ce aƙidanmu, mu makafi ne, ba mu ganin kowa sai dan Musa, tabbas wannan haka ne, ko ban fara dan mu daina ba. Sannan kuma abu na gaba da nake so in isar da sako nan shine, kwankwasiya mu muna yin kwankwasiya ne dan Allah, ba dan kuɗi ba, domin kwankwasiya ba ta kuɗi ba ce, kwankwasiya ta yi ƙida ce. A lokacin da aka yi zaben jihar Kano na wannan 2023, ana cewa yau Abba ya ci zaɓe. A jarida aka sanar a gidan rediyo aka ce Abba ne gwamnan jihar Kano ya ci zaɓe. Gari na wayewa na ƙasar. Domin mu ba muna tafiya kwankwasiya bane dan a ba mu kuɗi. Muna yi ne dan aƙida, a gyara mana jihar mu, kuma a seta mana abubuwan da suka lalace. Na bar ƙasar kuma ba zan dawo Najeriya ba. Sai da aka ce yau an busa gangan siyasa, an buga gangan sannan zan dawo Najeriya domin mu zo mu ci gaba da yakin neman zaɓe, mu ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Abba gida ya koma kan kujerarsa, amma duk soyayya da nake wa Abba gida idan yayi abin da ba daidai ba ko ya dan yi mistake, mu magoya bayansa dole ne mu fito media mu faɗa domin ya ji, ya san abin bai mana daɗi ba. To wannan shine dalilin da yasa. Amma idan kina kokonta hakan, za ki iya tambayar Kosan Waka, ko kuma ki tambayi Saifullahi, photographer Madugu, photographer Kwankwaso kenan. Idan kuma kina musun haka, za ki iya zuwa ki tambayi Hajiya Mariya Alzagi, Allah ya kara miki lafiya nisan kwana. In kuma kina kokonto ma, za ki iya tambayar Hajiya Umma Saudiya, ko kuma ki je ki samu oga, wato mai gidanmu kwata-kwata kenan, wato Dawisun Kwankwasiya, Allah ya kara ma lafiya mai gida, ko kuma ki samu Alhaji Lamin Nijar, wato baya goye marayu mai uban ma kana goya shi. In kuma duk wannan baki same su ba, za ki iya samun Ummi Kano, yar amana kenan, yar gwarmaya, yanzu mun ma neme ta mun rasa, an ci gwamnati ana ta neman ta a taimake ta, amma ba a same ta ba. Na haka mu Kwankwasiya mun fara dan mu daina ba. Mu yan Kwankwasiya ne na haƙiƙa kuma na amutu, ban fara dan mu daina ba.